Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a musulmi wanda suke faɗin duniya duka, muni muku sallama ta addinin musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya fi muna kurakurinmu, musamman a wa'annan kwana 10 na farko na wannan wata mai albarka, inda mutane suke can sun duƙufa, maza da mata da yara da ƙanana da tsofi da kowa da kowa ana ta aikin hashi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda suka ta yi Allah ya karɓa ayyukansu na ƙware kuma ya yafe musu kurakurensu. Mu kuma da ba mu samu sa'a ta ba, Allah ya rubuta mu a cikin wanda ya kaddara mu zuwa ɗakin shi. Sai dai na kira ga 'yan uwa musulmi, musamman waɗanda suke ɗauke da bindigogi da sunan addinin musulunci. Nijar suke, Mali, Burkina, Najeriya, duk inda suke, muni musu kira na 'yan uwantaka. Domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Annabi ya ce imanin ɗayan ku ba zai kai ba sai ya so ma dan uwan shi abin da yake so ma kanshi. To a matsayin su na ƴan uwan mu muke musu nasiha don Allah, wannan aiki da suke yi su daina shi, su tuba, su komo ga Allah, su bar wannan aikin da suke yi. Saboda wannan aikin da suke yi suna cewa jihadi ne suke, ba jihadi ba ne, kuma bai da alaƙa da jihadi. Innama wasu ne suka sa musu wannan tunani, suka ba su abubuwa a birkice, sai mutane suka samu kansu ba su aikin komai sai kashe mutane. Mutane ko da arna ne kai ta kashe su haka banza ba kyau. To balle ma musulmi, yan uwanka masu kalmar shahada, wanda suka yarda da Allah, suka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka yarda da Qur'ani, suka yarda da wannan addini. Da mutum ya yarda da shi shikenan mana. Duk wani abin da zai bayan haka zunubi ne, saboda zunubi kuma ba a kashe mutum. Kenan yan uwa musulmi muna kiran ku, muna fata kuma ku ji wannan kira da muke muku, da ya isa ku tuba ku komo ga Allah. Kuma ya kamata yau kun kai wurin da za ku zama da ku da kowa da kowa wanda suke sa ku wannan aiki, da ku da kanku ya kamata a zo a zamna a tambayi juna, shin aikin da muka yi shekaru nawa muna yin shi, mun kashe mutum miliyon nawa, menene natija, me muka samu bayan kashe wa'annan mutanen nan, me muka cimma bayan kashe wa'annan mutanen nan, wace natija ce muka cimma? Ya kamata ku yi kanku wannan tambaya. Kuma jihadi wajibi ne kan kowane musulmi, amma akwai ƙa'idodin da ake bi. Yanzu ga magana da nake yi, wanga jihadi ne, wanga magana da nake yi, yaƙi ne wanga magana da nake yi nan. Kenan jihadi ba sai ka ɗauki makami ba kaɗai ka yaƙi mutum, a'a da magana ma za ka yaƙe shi, da tunani ka yaƙi tunanin mutum ma jihadi ne. To a yaƙi tunanin mutane wanda kuke gani, tunda kuna da dama ku yi haka, a zo a yi mutane wa'azi, a shiga cikin ƙauyuka da zuka da saƙo-saƙo da garuruwa, a zo a yi mutane wa'azi, tunda mutane su musulmi ne, a yi musu wa'azi, a sha hankali su. Duk mutumin da ka ga bai bin hanya ƙwarai bai santa ba ne, inda ya santa bin ta za shi. In ka ga mutum ya bai lala hanya, to bai san lala hanya ba ce, jahilci ne. Kenan da haka duk mutumin da kun ka ga bai riko da addini ne bai gane ba. In ya gane addini bai wasa da shi, to ka ganar da shi addini, don kowa yana son kanshi, ba wanda bai son kanshi. To ka ganar da shi addini, ka fahimtar da shi addini, ka ganar da shi me yasa ya zo duniya, menene muhimmancin addini, kuma ka yi mai bayani addini na cewa addini na amfanin shi ne. Addini bai zo don ya cuta mishi ba, don ya zo don amfanin shi ne. Ka ga mai hikimar da a cikin addini, ka ga mishi duk abun ka mai dalla ka nuna mai duk abun da Allah ya ce a yi abu ne da ka amfanin mu, wanda ya ce mu bari abu ne da ke cuta muna, duka ka kwatanta mishi haka ake yi.
amma a ce mutane su ɗauki bindigo ba su komai sai kashe yan uwansu a cikin ƙasashensu. Turawa ne mana dariya, sun ɗauke mu kamar burara, suna samu na ta kashe junanmu. Wace irin ne fa'idar da za mu samu? Don haka muna kira ga yan uwa da wannan aiki a daina shi, a shi tsoron Allah a daina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.